jiya gandu da nan ya zo ni ne kuma yana ce min shugaban jam'iyya jagora na jam'iyya kullum wanda ya shigo gwamnati kujera ya sani da yawa sun zo sun hawa nan kujera da ba gandujan yake zama a nan ko ba mai girma ko ka suke zama ko ba malam ibrahim shekaru ne ke zama ko ba waye ya fara zama wannan gurin ai audu ba ne ya gina yana ina audu ba ko duk gidan nan shi ya gina shi ya fara zama a nan yana ina wasi ina wabuka data wane ina kwanta gora general idris gwamna yana nan ba lafiya shi Allah ya ba shi ma a tsoron jiya gandu da nan ya zo ni ne kuma yana ce min shugaban jam'iyya jagora na jam'iyya yau gwamnan da ya rasa kujera a 2019 ya bar wa Allah ya ce Allah kai kai ko kuma kai haka Allah na karɓa Allah kai manza yau shine a wannan kujera shine a wannan jam'iyya jagora na ɗaya shine jam'iyyar take haddasa shi abin alfahari ne